Barka da zuwa Hero Gana Movies domin sabon sabbin shirye-shiryenmu, comedies, movies da kuma fina-finanmu masu zuwa muku nan gaba. Ku danna mana subscribe a Hero Gana Movies. Mun gode masoyanmu. Wani ladanin masallaci a garin Kalajanga da ke karamar hukumar Kwamin jihar Gombe ya sha da kyar bayan da wasu mutane da ba san ko su wane ne ba suka doke shi tare da saransa da adda yana tsaka da tafiya domin zuwa kiran sallah. Wani tsoho ya koka bayan dawowarsa daga wani balaguro da ya shafa kimanin shekaru 47 ba tare da waiwayen gida ba, inda da darasa ya samu iyalansa sun yi aure, lamarin da ya bata masa rai matuƙa gaya. Taliban ta kakaba dokar haramta wa wanzamai aske wa mutane gemu game da sauraron waƙoƙi a ƙasar Afghanistan. Hausawa na cewa ƙuda garin kwaɗayi yake rasa ransa, hakan ce ta sanya son zuciya da cikar buri ya jefa wani matashi cikin kakanikayi, inda kotu ta kakaba masa wanki da gugar kayan matan garin su. A bangaren makala kuwa muna tafe da rahoto na musamman na ababen kwayoyin cuta da ake yadawa yayin gudanar da sumba. Waɗannan da ma wasu tarin labaran da rahoton nan a tafi a cikin shirin duniyar al'ajabi na wannan lokaci idan kun kasance da mu. Mai sauraro Bilkisu Musa Muhammad sunana da zan kasance da kai a wannan lokaci ta cikin shirin duniyar al'ajabi daga nan gidan rediyon Progress Gombe kan mita 97.3 zangon FM da ma inda ake iya sauraron mu a kafofin intanet at www.progressradio.ng. Shirin duniyar al'ajabi shiri ne da kan yi faɗi tashi domin ganin ya nausa lungu da sago a faɗin ƙasar nan, idan hali ya yi mu ƙetara zuwa ƙasashen ƙetare, duka a ƙoƙarin shirin na zaƙulo muku labarai da rahotanni waɗanda suka jibanci ban haushi da ban mamaki, ban dariya, ban takaici gami da ban al'ajabi. Ina tare da wakilan wannan kafa kuma wakilan shirin duniyar al'ajabi da za ku je su ɗauke da rahotanni idan kun kasance da mu. Za mu fara buɗe labulen shirin ne da garin Katsina, inda jami'an tsaron jihar ƙarƙashin jagorancin kakakin rundunar Gambo Isa Majiya ya bayyana yadda suka damƙe wasu mata guda biyu da ke shigar matafiya suna yada zango a maɓoyar 'yan bindiga domin miƙa musu man fetur. Rahoton na jihar ta Katsina na tafa ta bakin Yazid Aliyu Dangwari. Kakakin rundunar 'yan sandan Katsina Gambo Isa ya bayyana wasu mata a bainar manema labarai a rundunar da aka kama suna ɓadda kama a matsayin matafiya suna kai wa 'yan bindiga mai a cikin daji. Gambo Isa da yake nuna waɗannan matan ya ce an kama su da jakankuna makir kamar da kayan sakawa, ashe ba haka bane. Ko da suka kama su a iyakar Jibiya sun tilasta su ne su buɗe jakankunan su domin a ga abun da ke ciki. Da suka buɗe sai suka gansu da man fetur ne ɗaure a cikin zannuwa kamar kayan sakawa za su kai wa 'yan bindigan. Isa ya ce gaba ɗayan su mazauna kwatas ɗin Malale ne da ke cikin garin Katsina, kuma 'yan sandan sun gane cewa kusan dukkan unguwan sana'ar su kenan saida wa 'yan bindiga man fetur, kuma mata ne ke yin harkar, har da ma wasu matan masu shekaru da yawa. Matan sun ce sukan aika 'yan acaba ne su siyo masu mai a gidan mai, idan suka cika tankin babur ɗin su makil sai su kawo masu, su kuma su juye a jarakuna, daga bisani kuma sai su ɗaɗɗaure su a ledoji su saka a cikin jakunkuna su yi kamar matafiyan gaske. A ƙarshe Gambo Isa ya ce za a ci gaba da bincike a kai domin gano waɗansu wanda ke yi wa 'yan bindiga harƙalla. Ƙarshen rahoton kenan. Yazid Aliyu Dangwari, Progress Radio Gombe, Najeriya. Dama kwana 1000 ne na barawo, kwana guda kuwa na mai kaya. Tun da dai duk girman gona tana da kunyarta na ƙarshe. Daga arewacin Najeriya sai kuma kudancinta, inda a ci gaba da samaman da jami'an tsaro ke kai a Ibadan. Alfa ya ce da ya kawo tsohon sai ya kira waɗannan matasa biyu inda suka taya shi kashe tsohon a cikin gidansa. Mataimakin kwamandan runduna a Motokum Kazim Babalola ya ce za su damƙa waɗannan mutanen hannun 'yan sanda domin ci gaba da bincike. Ƙarshen rahoton kenan. Yusuf Muhammad Aminu, Progress Radio Gombe a Najeriya.
Asha, banda batan basira na wasu mutanenmu ai kamata yayi duk wanda ya ce zai baka kyautar taguwa sai ka duba ta wuyansa domin tabbatar da cewar tusa za ta hura wuta. Shi ko wani ladanin masallaci a garin Kalajanga da ke karamar hukumar Kwami na jihar Gombe ya sha da kyar bayan da wasu mutane waɗanda ba a san ko su wane ne ba suka doke shi tare da saransa da adda. Yana tsaka da tafiya domin kiran sallah, lamarin da ladanin ya ce ba shine na farko ba domin ko a shekarun baya ma ba so ɗaya baya fada cikin ire-iren wannan iftila'i. Ƙarin bayani da ma cikakken rahoton na tafi ta bakin Abdulaziz Abdullahi. Shi dai mutumin wanda malamin makaranta ne mai koyar da almajirai ya gamu da wannan al'amari ne bayan ya je ya yi kiran sallan asuba ya dawo yana zaune yana karatu kafin lokacin shiga sallah ta yi, kuma wannan ba shine karon farko da irin haka take faruwa da shi ba. To sai dai a tattaunawarsa da wakilinmu Baba Jajere ya shaida masa yadda wannan al'amari ya faru. Muhammadu Zarani. To na ga jikinka akwai filasta, akwai daurin hannu da dai sauransu. Menene ya same ka? Duka ne na nan. Duka kamar yaya? Ina karatu a nan wani ya same ni ya buge ni. Baka san mutumin ba? Ba ganin mutum ba. A dalilin ne ya buge ka? Haka nan fidda. Ya buge ka? Ba wani muhawara ba komai haka buge. Da daddare ne ko da rana? Da asuba lokacin 4:30. 4:30. 4:30. 4:30 a masallaci kake ko da ina ne? Na yi kira na zo na zauna a dungu Islamiyya na kaga Islamiyya. Ba makarantar mu kenan. A nan nake karatu. Sai lokacin a salatu ya yi in bari in je yin salatu in je in yi wata ma sallani ne ba. Yanzu a tunani ka ba wani abin da ya haɗa ka da wani wanda har zai jawo ka zai maka wannan. Ba wani muhawaran da yake tsakanin da kowa ga fasin jinawa. Shin ko hukuma suna sane da wannan al'amari da yake faruwa da kai? Ya polis ya zo ya ga yadda aka yi da yadda jinin ya zuba ya zo ya gani. Daga ƙarshe dai wannan malami ya yi kira ga al'umma da kuma masu ruwa da tsaki a yankin da yake na cewar su taimaka su neman masa wanda yake masa wannan aika-aika duk da cewa bai san sa ba kuma bai taba ganin sa ba kamar yadda ya faɗa wakilin namu. To alhamdulillah yanzu abin da yake nema a nan a yi min kwananan wannan damuwa da yake tsakanin da wannan bawa Allah ne ban san shi ba ban san kuma wani alaƙar da yake tsakanin da shi ba ya aikata min wannan abu. Da fatan hukumomi 'yan anguwanni da ma masu ruwa da tsaki a fannin tsaro za su tallafa su share wannan malami kukansa. Ƙarshen rahoton kenan. Abdulaziz Abdullahi, Progress Radio Gombe, Nigeria. To Allah ya kyauta ya kuma shiga tsakanin nagari da mugu. Shi ko jarumi Mr. Ibo cewa yayi baya bukata ko marmarin ganin cewar 'ya'yansa sun yi kama da shi. Shin kama ce ta bangaren halayya ko ta siffa? 'Yar mutan Kumo a yankin Akko, Aisha Adam Jalo na dauke da ƙarin bayani. Shahararren jarumin fina-finan Najeriya John Okafor, wanda aka fi sani da Mr. Ibu, ya bayyana cewa baya son 'ya'yansa su yi kama da shi. A cikin hirar da aka yi da shi kwanan nan, Mr. Ibu ya yarda cewa ya yi addu'ar Allah ya sa yaransa su yi kama da mahaifiyarsu. Da yake bayanin dalilin addu'arsa, mai wasan barkwancin ya lura cewa yana sane da cewa shi ɗin ba kyakkyawa ba ne, kuma baya son yaransa su bi sahunsa. Da yake magana yayin wata hira da aka yi da shi kwanan nan a wani faifan bidiyo da Goldman TV ya sanya a shafin Instagram, tauraron fim din ya yarda cewa lokacin da ya haifi ɗansa na farko a shekarar 1991 ya roƙi Allah kan kada ya sa jaririnsa ya yi kama da shi. A cewarsa ya kasance mai farin ciki da godiya ga Allah saboda haihuwar ɗansa, amma yana son ya yi kama da mahaifiyarsa. Da yake ci gaba da magana, Ibu ya lura cewa dalilin da ya sa yake addu'ar hakan shine saboda ya san cewa shi bai da kyau. Jarumin wasan barkwancin ya ce ko da yaushe ya kasance mai faɗa wa kansa gaskiya kuma yana sane da kamanninsa kuma ba zai so wani daga cikin yaransa ya bi sahunsa ba. Ta wannan bangaren ƙarshen rahoton kenan. Aisha Adam Jalo, Progress Radio Gombe. Ikon Allah, wai na kwance ya miƙe. Ana ta kai kamwa yake ta kaya ko da yake kowa da haɓarsa yake tagumi. Daga ƙauyen Majhur na ƙasar Indiya kuwa kotu ce ta yanke ma wani matashi hukuncin wankewa da kuma goge dukkanin kayan matan da ke ƙauyen.
Za mu ji dalilin da ya sa hukuncin ya rataya a kansa tare da Amina Ahmad Rufa'i. Kotu ta yanke wa wani matashi hukuncin wanke tufafin duk matan garinsu na tsawon wata 6 saboda ya yi yunkurin yi wa wata mata fyaɗe. Alƙalin kotun da ke zamanta a jihar Bihar ta ƙasar Indiya ya ce matashin mai suna Lalan Kumar zai kuma rinka goge kayan matansu kusan 2,000 a ƙauyen Namajhur da ke jihar ta Bihar. Kotun ta kuma bayyana cewa matashin mai shekaru 20 zai rika amfani da kuɗinsa wajen sayan sabulu da duk abin da ake bukata na wankewa da kuma goge kayan matan garin nasu. Alƙalin kotun ya bayar da umarnin ne a lokacin da ya bayar da belin Kumar mai sana'ar wanki da guga wanda aka gurfanar a gaban kotu. Jami'in ɗan sanda mai kula da yankin Madhubani da ke jihar Bihar, Santosh Kumar ya ce an gurfanar da matashin mai suna Kumar ne a kotu bisa zargin yunkurin aikata fyaɗe. Dagacin ƙauyen Majhur ya bayyana hukuncin kotun a matsayin mai ɗimbin tarihin da zai kare martabar mata a garin. Ya bayyana cewa matan garin na Majhur sun bayyana farin cikinsu da hukuncin kuma sun nuna jin daɗinsu matuƙa da kasancewar wannan hukuncin. Matan sun ce hukuncin zai ba da damar muhawara akan laifin cin zarafinsu a cikin al'umma da kuma kare martabarsu. Ƙarshen rahoton kenan, Amina Ahmad Rufa'i, Progress Radio Gombe, Najeriya. Dama inda ba ƙasa nan ake gardamar kokuwa. Ma iya cewa kan wannan batu na fyaɗe da ya gama duniya. An yi abin kai, bai fitsari da kumfa. Fatan hukuncin ba iya ƙasar Indiya kaɗai zai tsaya ba. Muna fata irin wannan hukuncin ya zagaye kowace ƙasa a wanga duniya da muke ciki domin kawo ƙarshen matsalar wacce ta jima tana ciwa matan tuwo a ƙwarya. Wani tsoho mai tarin shekaru ya koka kan cewar bayan dawowarsa daga balaguran da ya ɗauka na tsawon shekaru 47 ya riske matansa sun yi aure, inda ya ce hakan ya taɓa ransa matuƙa kuma ya yi tur da wannan hukunci da mata nasu suka ɗauka, kamar yadda za ku ji ta bakin Muhammad Adam Faguji. Peter Oyuka, tsoho mai shekaru 84, ya bayyana mamakinsa dangane da irin abin da matansa suka yi masa. A cewar tsohon, shekaru 47 kacal ya yi tafiya ya bar matan nasa 2, amma ba su iya jiransa ba sai suka sake aure. Oyuka ya bar iyalansa a ƙauyen Makale da ke Malaba a ƙasar Kenya. Ya yi tafiyar ne a shekarar 1974, lokacin yana da shekaru 37 a duniya. Ya sanar da iyalansa cewa ya tafi neman arziki don tallafawa matan nasa da yaransa guda 5, duk da dai bai sanar da su lokacin da zai dawo gida ba. Oyuka ya je Kakamega a shekarar 1983 da kuma 1992 da 1996, sai dai duk da haka bai taba zuwa wurin iyalansa ba, duk da cewa garin yana kusa da su. Bayan ya kwashe shekaru da dama, matan nasa sun cire rai daga tsammaninsa sannan suka yi aurensu. A ranar 21 ga watan Satumba na shekarar 2021, Oyuka ya koma ƙauyensa inda mutane kaɗan ne suka gane shi. Ɗaya daga cikin matan yaransa ta buƙaci jama'a su yi gaggawar kawo ɗauki saboda tsoron wani mutum ya shigo musu harabar gida, kamar yadda majiyar mu ta rawaito. Kamar yadda al'adar Luhiya ta tanadar, sai da suka yanka farar akuya don neman tsarin abin da zai iya zuwa ya dawo, sannan aka amince da dawowarsa gida. Yayin tattaunawa da manema labarai, Oyuka ya ce ya ji daɗin yadda iyalansa suka amince da shi, amma ya yi mamaki yadda matan nasa 2 ba su iya jiransa ba. Ya ce, na so a ce matana suna nan don su amshe ni cikin gidan nan. Ina yi wa matana 2 fatan alheri, amma ina so su sani cewa ina nan da rai, don haka su nemi lokaci su ziyarce ni. An samu bayanai akan yadda bayan tafiyarsa ya je Tanzania ya kwashe shekaru 13 a can, inda bayanai suka nuna cewar ba soyayya kaɗai ya yi da wata mata a Tanzania ba, har haihuwa ya yi da ita. Bayan zamansa ya ƙare a ƙasar, ya koma Kenya, daga nan ya rasa hanyar sadarwa tsakaninsu, kamar yadda ya bayyana. Matata ta Tanzania ta daina ganawa da ni, kuma har yanzu bata bani damar ganin ɗanmu ba. Bayan Oyuka ya koma gida da taimakon wata wallafa da wani mutum ya yi a kafar sada zumunta ta Facebook, inda tsohon ya yi bayani dalla-dalla, daga nan ne har ya isa wurin iyalinsa. Ɗansa mai shekaru 53, wanda ya bari tun yana da shekaru 6 a duniya, ya ga wallafar, ta nan ne ya nemo shi ya mayar da shi gida. Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Adam Faguzi, Progress Radio Gombe, Najeriya.
To ai shi mai kiwon tsuntsaye dai ba a buƙatar yana ɗaga hannuwansa, don haka dole idanuwa su fidda hawaye matuƙar hanci ya taɓu. A can ƙasar Afghanistan kuwa Taliban ce ta haramta wa wanzamai aske wa mutane gemu da ma hana sauraron waƙoƙi a ƙasar. Bilkisu Umar Kaltungo na ɗauke da ƙarin bayani. To Bilkisu, a nan dai sabuwar gwamnatin Taliban a ƙasar Afghanistan ne ta yi sabon doka na haramtawa wanzamai aske gemun mutane. Har ila yau sabuwar gwamnatin na musulunci ta kuma haramta saka waƙoƙi da sauraron su a wuraren wanka da sauran wurare a gari. Gwamnatin ta yi gargaɗin cewa duk wanda aka samu yana saba dokokin zai fuskanci hukunci bisa shari'a kuma ba shi da ikon yin korafi. A cikin wata sanarwa da aka fitar a ranar Lahadi, sashen haɓaka tarbiyya da kare aikata masha'a na yankin ya umarci wanzamai da masu askin zamani su yi biyayya ga sabon umarnin. Sanarwar ta ce daga ranar ta Lahadi an hana aske gemun mutane da sauran waƙoƙi a shagon aski da gidajen wanka na gari. Idan aka samu wani wanzami ya aske gemu ko kuma gidan wanka na gari ya saka waƙoƙi, za a hukunta su bisa tanadin shari'a kuma ba su da ikon su shigar da wani korafi. Wannan sabuwar dokar yana daga cikin sabbin dokoki da ka'idoji da sabuwar gwamnatin ta Taliban ta farfado da su karkashin gwamnatin ta na musulunci tun bayan Taliban sun amshi mulkin Afghanistan a ranar 15 ga watan Agusta, suka kuma yi alkawarin ci gaba da hukuncin da suka saba a baya amma da dan sassauci. Ƙarshen rahoton kenan. Bilkisu Umar Kaltungo, Progress Radio Gombe. To ai dama mutuwar wani tashin wani ce. Fatan sauran ƙasashe za a yi koyi da wannan hukunci na Taliban domin samun ingantacciyar tarbiyya ga waɗanda ake jagoranta. A Birtaniya kuwa wata matashiya ce ta bayyana cewar duk wata na Allah Ta'ala naira miliyan 2 take kashe wa tantabarinta wajen yi musu kwalliya. Aisha Babayan Muhammad na tafa da ƙarin bayani a rahoton. Wata budurwa mai suna Maggie Johnson ta ba duniya mamaki bayan da aka gano tana kashewa wasu tantabaru biyu kuɗin da ya kai fam 4,000 kimanin naira miliyan 2,273,118 wajen kula da su da kuma ɗan da sa musu kwalliya ta kecere ni. Budurwar ta tsinci tantabarun ne a wani waje da aka yadda su cikin wahala tun suna ƙanana, inda ta kai su gida ta rika kula da su na tsawon lokaci. Budurwar ta tsinci tantabarun ne a wani waje da aka yadda su cikin wahala tun suna ƙanana, inda ta kai su gida ta rika kula da su na tsawon mako 6. Lokacin ne ta saba da su, ta ƙaunace su, suka shiga ranta matuƙa. Hakan yasa ta raɗa musu suna Sky da Mouse. Maggie Johnson mai shekara 23 da take zaune a birnin Lot a lardin Lincolnshire a ƙasar Birtaniya, ta ce ta keɓe musu ɗakin su na musamman, ta ɗinka musu kaya iri-iri, sannan takan je kanti don yi musu sayayya, kuma kowacensu tana da kayan da yawansu bai gaza iri 17 ba akalla, tare da yi musu ma'ajiyar kaya ta cikin bango, kuma ta saya musu keken da take ɗora su a kai su fita ganin gari. Bayan ɗaukar tattabarun, Maggie ta kai su wajen likitan dabbobi don duba lafiyarsu, sannan takan shayar da su da hannunta ta hanyar amfani da bututu a kowane lokaci har na tsawon mako 6 har suka samu lafiya irin ta sauran tsuntsaye. Duk da yawan martanin jama'a game da yadda Maggie take kula da tantabarun, tana ba su amsar cewa waɗannan tantabarun suna buƙatar kulawa kamar kowace dabba. Maggie ta ce waɗannan tattabarun an mallaka musu ɗakin barci da wajen hutawarsu da kayan wasansu da ma'ajiyar tufafinsu, suna yin rayuwa mai daɗi. Maggie tana ɗaukan tattabarun a kafaɗarta ta kai su lambu, kuma suna jin daɗin hakan don shan iska, kuma ba su taɓa yunƙurin tserewa ba. Idan kuma akwai zafin rana, takan ɗaukar su a keken da ta saya musu ta yi yawo da su don ganin gari. A lokacin da na binciki asusun banki na, sai na fahimci cewa ina kashewa tantabarun sama da naira 200,000 a duk wata ko fiye da haka. Sai na razana, in ji ta. Maggie ta fara sha'awar tsuntsaye ne a shekarar 2016 bayan mutuwar karanta mai suna Pipa. Lokacin tana tare da wasu tantabaru biyu, ɗaya ya mutu, ɗayan kuwa tana da rai. Sai ta fara rainon ɗayar a gida. Tun bayan tuntuɓar cibiyar adana dabbobi, daga nan ta fara tausayin tsuntsaye da ba su kula. Yanzu dai shekara 2 kenan tana rainon waɗannan tantabaru bayan mai kiwon su ya yi watsi da su tun suna ƙanana a watan Satumban shekara 2019. Ƙarshen rahoton kenan. Aisha Babayan Muhammad, Progress Radio Gombe, Nigeria. To ai kowa da kiwon da ya karbe shi, domin abincin wani gubar wani, wanda ya ce zai haɗe gatari ka sakar masa ƙota. Tunda dai sa kai ne wanda ya fi bauta ciwo. Yanzu kuma sai batun mukala, inda Maryam Hussein Aboki za ta shigo mana da ababen ƙwayoyin cuta da ake ɗauka yayin gudanar da sumba. Me rogare ki? Sumba
na iya zama abu mai kyau na bayyana soyayya, amma ko kun san a duk lokacin da kuka sumbaci abokin tarayya me kuke bayarwa? Wani lokaci mutane suna tunanin ƙara danƙon ƙauna ne da soyayya, amma kuma akwai abin da watakila ba mu fahimta ba. Ta hanyar sumbata muna yada ƙwayoyin cuta da dama. Ko da yake ba lallai ya zama haka ba, tsarin yadda aka halicci baki yana da rikitarwa kuma yana iya adana nau'ukan ƙwayoyin cuta har 700 waɗanda za su iya rayuwa. Siffar tsarin bakin yana baiwa yawu damar samar da matsagaicin zafin jiki da kuma wadataccen abinci mai gina jiki. Don haka wannan yanayin yana taimakawa ƙwayoyin cuta su hayayyafa da girma. Tunda bakin ya cika da ƙwayoyin cuta, a bayyane yake cewa za mu iya watsa waɗannan ƙwayoyi idan muka yi sumba. Gaskiyar ita ce, a cewar wani bincike da ɗalibai a Netherlands suka yi, yana yiwuwa idan ka sumbaci wani a tsawon daƙiƙi 10 a rana, za ka iya yaɗa ƙwayoyin cuta har miliyan 80. Ƙwayar cutar da ke cikin baki sunanta microbiota, wacce dama can take baki tun daga haihuwa. Tana canzawa dangane da abin da muke ci, ko magani ne ko a'a. Muna da tsafta ko kuma muna shan sigari. Shekarunmu da yanayin ƙwayoyin halitta suna shafar tsarin waɗannan microbiota. Duk da wannan, ƙwayoyin halittar da ke zaune a bakin ɗan adam suna da fa'idoji da yawa. Mafi yawa dai shine yana taimakawa wajen hana ƙwayoyin cuta samuwa, yana tallafawa garkuwar jiki da tsarin narkewar abinci tare da daidaita hawan jini. Waɗannan ƙwayoyin cuta suna rayuwa ne tare kuma da a sassa daban-daban na baki. Suna haɗa abin da ake kira biofilms. Suna mannewa da bangon wurare daban-daban a cikin baki, musamman akan wani bangare da ake cewa substrate. Saboda haka suna samun kariya daga sinadarai kamar na antibodies da ke aiki da garkuwar jiki. Ire-iren waɗannan ƙwayoyin cuta suna farawa ne daga haƙora da sashi ko harshe. A wasu wuraren kamar kumatu, babu lokacin da za a samar da waɗannan biofilms saboda sabunta ƙwayoyin mucosa yana faruwa cikin sauri. Kusan kowanne ɓangare na baki yana ɗauke da isasshen oxygen da yanayi na sinadaran abinci, yanayin da ke sa tarin ƙwayoyin cuta ya sauya akai-akai. Irin wannan ƙwayoyin cuta ba iri ɗaya ba ko da haƙora ɗaya ne, amma ɗayan yana gaba da bayan haƙora ɗaya. Wannan bambanci yana da girma sosai, don haka microbiota na harshen ku na iya zama kamar bako ga haƙoranku. Kusancin da ake bukata yayin sumbata yana taimakawa ko ba da kamar ƙwayoyin cuta su tashi daga baki zuwa wani. Bugu da ƙari, tsarin garkuwar jiki baya taimakawa wajen sauƙaƙe shi, tunda miyau na haɗuwa da ƙwayoyin antibody da ake kira da IgA, wanda majina ke samarwa, wanda ke kokarin hana hulɗa da ƙwayoyin cutar. A takaice, mutanen da ke da gibi a tsarin haƙoransu a cikin baki ba su da yawan waɗannan antibodies ɗin ba. Don haka lokacin da suka sumbaci mutum, kuna karɓar ƙwayoyin cuta da yawa daga mutumin da suke sumbata. Yawancin waɗannan ƙwayoyin suna shiga cikin hanji kai tsaye. Tasirin wannan shine yana da wuya ƙwayoyin cuta su zauna a baki bayan sumba, amma dole ne ku yi hankali saboda akwai ƙwayoyin cuta waɗanda ba su isa su ɓoye ta cikin microbiota ba. Sumba tana taimakawa wajen samar da soyayya mai ƙarfi, tana motsa rai kuma tana ƙara ƙarfin soyayya tsakanin masoya. La'akari da duk abin da muka ji a cikin wannan muƙala, ana ba ku shawarar ku yi taka tsantsan wajen zaɓar wanda za ku iya ƙulla alaƙa da shi da musanyen microbes. Ƙarshen rahoton kenan. Maryam Hussaini, aboki Progress Radio Gombe. Duk da dai batun ya ta'allaka ne ga ma'aurata. Za mu yi fatan cewa ire-ire na da Miro mu dauki wannan mukala mu yi aiki da ita. Musamman idan muka isa bangaren nan na next level, an gaida bolawan yamma da gari. Yanzu kuma kafin mu karkare, ga wata baiwar Allah ta shigo da kokenta a filin neman taimako da nufin al'umma su tallafa mata, kamar yadda za ku ji ta bakinta. Na zo neman taimako, yarinya na ba lafiya ne, mu da karfi muna nema a taimaka mana, wanda Allah ya sa akwai taimake mu. Menene yake damun yarinyar naki? Ko ina jikinta duka ciwo yake, an yi awo har yanzu ba a gane me yake damunta ba. To shine yanzu za mu tafi wani asibiti babba har ila mu je mu gwada mu gani. Tsawon yaushe ta dauka tana rashin lafiya? Gaskiya ya jima, ya yi wata 7. Kuma a wata 7 din nan kin ce kun yi magunguna? Ana ta yi. Ba ku samu sauyi ba ko kaɗan? Har yanzu sauyi, in an samu na kwana 2 abu sai ya dawo, in an samu na kwana 2 abu ya dawo. To wanda ya je ke niyyar taimakawa Malama Hadiza, ta ya za a yi same ta sakon ya isa? Sai dai ko in Allah ya sa an samu taimakon,
lokacin da aka samu sai in dawo tunda ba ni da wannan account. Idan kai tsaye mutum zai kai miki har gida ne, ina zai je same ki? To gaskiya lungu muke. Muna ƙauyen wannan tashar hinana wajen daɗin kwan. Da unguwa wannan ne rigage ne. Akwai namban waya ne? Gashi nan lambar waya. Ga wanda Allah ya sa ya ji zai taimaka wa Malama Hadiza za a same ta a 0800 27421446 wato 0800 27421446. To muna fata al'umma za a tallafi wannan baiwar Allah domin wanda ya taimaki wani shi ma Allah zai taimake shi.